kallon mu barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin nan na Tare da Adama. Kamar yadda kuka sani shiri ne wanda ke ilmantar da mu ya wayar mana da kai ya kuma faɗakantar da mu game da illolin ta'ammali da miyagun kwayoyi. To a yau dai mun yi fira ne da wata 'yar kasuwa wato Malama Bilkisu Ahmad ta faɗa mana abubuwan da ta gani yayin mu'amalanta da masu ta'ammali da miyagun kwayoyi. Sunana Adama Musa Muhammad, ku kasance tare da mu. Shaye-shaye kowa ya san akwai illa, ni na sani ke kin sani kowa ya sani abu ne mai illa sosai. Ni dai zan iya ce ba wai taɓa sha ne ba, but ina da experience akan haka saboda na zauna da masu shaye-shaye kuma na ga illolin shi sosai. So kaman akwai wani rana da in ban manta ba da zan fita kwanan wuraren anguwanmu haka, na fito kwana ne wanda is very risk. So fitowan da muka yi ina cikin keke, wallahi sai ga wani ɗan matashi yana kwance cikin maye sosai. Kar ki ce wai ko a'a misali a ce giya ko wani abu, maye dai abin shi sosai yake ciki yana kwance. So bai ma san ba shi a cikin hayyacin shi, gab inda yake abin nan wallahi da ba dun mai tuƙin mu ya lura ba, kusan da zan ce miki da ba dai zancen ake ciki kai zan ce, like da ba shi da rai, da ya cause mana accident shi ma a taka shi. Amma cikin ikon Allah muka lura da shi muka wuce. Wanda za su fito ma'ana suke dawowa daga kasuwa su dawo gida ta anguwanmu, layin anguwanmu, wallahi in ba lura suka yi ba gaskiya kusan zan ce miki mun wuce, amma hankalina na wannan wurin, yana wannan wurin matashi ɗin ina tunanin ya zai kasance wannan mayen zai fita mishi har ya farga bai mishi illa ba, like bai samu wani ya taka shi ba, ko kuma ya ma zan kawo miki irin wani ya taka shi ko kuma ya ji rauni ko wani abun ba, ko ya kai ga ma irin like rasa ran shi. Kusan zan ce miki mata ana yi, matasa ana yi, yara suna yi, manya ma suna yi. Wallahi manya da kika sani, ni na sha ganin manya da kika sani suna shaye-shaye wanda kusan ya kamata su zaunar da 'ya'yansu ne su musu kamar yadda na faɗa, babba da ya dace ya ma ɗan shi faɗa ya irin zaunar da shi, ya kika shi ne ke wannan shaye-shayen. Su codeine ne, weed ne, tramol, ga su nan dai kayan shaye-shaye kala-kala. Masu shaye-shaye ina ganin illolinsu, akwai wanda ke kusa da ni wanda ba zan faɗi sunanta ba, like she's my friend. So ya faru da ita idan muna kwance muna bacci haka, zaki muna kwance muna bacci irin ƙarfe 1 ƙarfe 2 dare, zaki ga za ta ce wa alaikumus salam, irin za ta ansa sallama ta fita, ni kuma sai in razana irin tsorata hakan nan, ina zaki tafi? Ita ce sallama na ji, so nake na buɗe ƙofa, ce sallama kika ji a ina kika ji sallama? Kin ga ki dawo. Shi yasa nake miki faɗa ki daina yin high, kin kwanta kina ta maganganu, kin kwanta gabaki ɗaya, gashi yanzun nan ba wanda ya sallama, kin san ƙarfe nawa ne yanzu? Yanzu fa ƙarfe 1 ne fa zuwa ƙarfe 2. Kin ce kin ji sallama, waye sallama? Irin to kin ga wannan ai abun akwai illa. Abubuwa da dama wanda ina da experience a kai sosai, wanda idan suna shaye-shayen nan zama nake yi in ce tausayi ni suke bani, su kuma suna ganin kamar like burgewa ne, su idan ba su yi shaye-shaye ai ba za su iya rayuwa, wani tunanin ma ba zai zo musu ba, su ji suke ai shaye-shaye na ƙara musu wani ilimi, yana ƙara musu wani wayewa, yana sa musu like yana ƙara musu wani buɗin ido, yana cire musu kunya. Suna gaya min sosai, saboda in dai ina cikin su za ki ga irin wani abu idan zan yi cikin tunani, zan yi cikin irin like kafin in yi shi sai na yi tunani, kafin in yi shi sai na ji irin kunya daga ina san daga ina na fito da sauransu. Su kan ba sa wannan tunanin, suna yin shi straight forward, confidence suke yin shi, they don't care, za su yi shi ba abin da ya damu, saboda wannan shashen ya bushe tunaninsu, ya bushe dukkan, ya cire wannan rashin kunya da komai a tattare da su. So akwai illoli da yawa wanda kowa ya san shaye-shaye abu ne ba mai kyau ba. Ubangiji Allah ya shirye matasanmu, ya shirye mu gabaki ɗaya, ya shirye iyayenmu also,
so ni kan shawara zan iya bada shi, Allah ya shirya muna ƙasanmu gabaki ɗaya, dukkan wani wanda yake ciki Allah ya shirye shi, wanda yake ganin shaye-shaye abu ne mai kyau bai fara ba yake son zai yi, to kar ma ya fara, dan ba abu ne mai kyau ba. Da moment idan ka duba rayuwarka da baya da kake yi ka zo ka fara shaye-shaye, za ka ga abu ne ba mai kyau ba. Wani shaye-shaye na hana shi cin abinci, yana hana shi bacci, yana sa shi sata, yana sa shi kisa, to abu ne mai kyau? Ba abu ne mai kyau ba. To ta ina za a ce shaye-shaye abu ne mai kyau? Ubangiji Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. Kamar da na faɗa a baya, zan sake maimaitawa akan maganar illar shaye-shaye. Wa'yansu za ki ga kamar like crack, kin san crack da ake sha ɗin nan, crack yana nan abu ne kamar irin like court. Za ki ga crack idan mace ko namiji suka fara sha, kin ga kamar yadda na ce a baya, na ce yana sa sata, to ba ma sata kawai ba, wallahi hatta sutura, kayan jikinki, in ma gold kike sawa za ki sai da shi ko ma nawa ne, maybe like 500,000 kika sai gold, wallahi za ki iya maybe ƙiuya, ko kuma kina son ki yi wannan high ɗin, ba kya son ki je da nisa ko wani abu, za ki iya kiran friend ɗinki, don Allah ga zobe na, ni kan ko 100 ne kike da shi ko 200 ne, in fact ko 150 ne ki kawo min, don Allah in baki shi, saboda ina needing wannan crack ɗin. Crack abu ne na bala'i, ban ma san ya zan kawo miki zancen abin na maganar crack ba. Na zauna da wanda suke sha, na san illar shi, na zauna da wanda suke sha, maza da mata da kika sani. Crack yana ƙulla ciki, za ki ga irin like yana hana mutum ya ci abinci, kin gane? Za ki ga sutura, mai shan crack sutura da kika sani, muhimmin sutura mai kyau, suna ƙoƙarin saya ba sa ƙoƙarin saya ba, za ki ga sun je sun sayar da shi, bags ɗinsu maybe jakukkuna ne masu tsada, an sai 50k, za ki ga sun sayar da shi 10k, 15k, irin kin gane? Sutura na sawa masu tsada, za ki ga sun sai da shi, waɗanda ma fa suna da halin sayen kenan fa, ga masu halin sayen kenan, ko kuma maybe iyayensu masu kuɗi, daga mace har namiji, ko kuma a'a macen tana da boyfriend maybe yana da kuɗi, shi ne fa zai iya sai mata crack, ko kuma ya iya sai mata kaya masu tsada wanda har za ta iya sayarwa don ta saya. Kin gane abun? So illolin shi yana da yawa, ni especially crack ɗin nan ina tausayin mata masu sha, saboda weed da su codeine, kin ga su ba su da tsada, kin ga shi wannan ana sai da shi mita ne, yana da tsada, wanda dole in ba sana'a kike yi ba, in ba babanki mai kuɗi bane, wallahi ba za ki iya sayen shi bane, tun kina sayen yau, ki sai gobe, ki sai jibi, da ki dawo kina kamar da na faɗa a baya, da ki dawo kina sai da kayayyakin ki one by one, da ki zo ki zama irin like useless. To dan Allah, abu ne mai amfani, abu ne mara amfani, kuma za ki zo kina, in kika sha, za ki zo kina irin behaving like zombie, kina behaving baki ma san me kike yi ba ma, irin ihu, abubuwa dai da dama na rashin hankali, na rashin tunani da dai sauransu. So ina ba matasa shawara, don Allah don annabi, mu kanmu faɗa, a tashi a nemi kuɗi, a tashi a yi abin da ya dace. Ƙasar nan ba wani mai taimakon mu sai Allah. Maybe ka gama karatu, a'a aiki ne kake nema, ko menene, ka tashi in dai kana da capital ɗin, komin little amount, komin ƙanƙantan shi, ka tashi ka nemi kuɗi, ka tashi ka yi business. So in aiki ya zo, a yi aiki, in ba aiki, ka yi kasuwancinka, ko 20,000 ne ko 50 ne da dai sauransu dai. So Ubangiji Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. To barkanmu da dawowa masu kallon mu. Dama an ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi. To dai kun ji daga bakin Malama Bilkisu Ahmad abubuwa da ta gani yayin mu'amala da masu ta'ammali da miyagun kwayoyi. Kun ji ta faɗa mana yadda kwayoyi sukan sa mutum ya je ya shiga wani hali, wasu sukan iya ma ɗaukan kayansu su saida saboda kawai su samu su sayi abin da za su sha, wato ya gusar musu da hankali, kamar irin su cocaine, kamar yadda ta faɗa, su crack da sauransu. Suna da illoli sosai kamar yadda kuka ji daga bakinta. Kuma kun ji yadda shaye-shaye ya sa Wata
kamar yadda ta faɗa takan tashi tsakan dare ta an sallama ba tare da wani ma yayi sallaman ba. To irin wannan kun ga ya riga ya kai wani stage ne wanda nake gani har ta fara hallucinating, wanda hakan yakan iya sa ta ga abin da baya nan, ta ji motsin da ba tare da akwai asalin motsin ba. Wani ma yana iya kaiwa ga ta ji kila wani abu na tafiya a jikinta alhalin kuma babu komai da ke tafiya a jikinta. Duk wa'annan suna daga cikin sharrin ta'ammali da miyagun kwayoyi. To da fatan dai an ɗauki darasi kuma za a kiyaye. Daga lokacin da mutum kuma ya ga ya fara shiga wannan hali, musamman irin wannan hali na ka fara jin muryoyi a inda babu muryoyi, ka fara ganin shadows, ka fara ji kamar abu na tafiya jikinka, yake buƙata. Daga mutum ya je ya fara kaiwa wannan stage ɗin, ya nemi taimakon da yake buƙata ba sai ka jira wani ya zo ya taimake ka ba. Ko ƙawarki ce ko ɗan uwanka ko ƴar uwanka kaga suna cikin wannan hali suka kai wannan matsayi, ina ga abin da ya fi dacewa shine mu sanar da wato wa'anda suke da alhakin kula da su kenan sani, ko kuma ka sanar da asibiti kusanci da kai, ka sanar da asibiti mafi kusanci da kai, ko kuma ka kai wa inda dai kake gani za a iya taimaka muku, ko kuma kuna iya tuntuɓar mu domin mu haɗa ku da mutanen da ya dace su taimaka ma masu irin wannan lalura. To da fatan za ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu, mu kuma za mu ci gaba da ilmantar da ku, mu wayar muku da kai game da illolin shaye-shaye da duk abubuwan da suka shafi rayuwa baki ɗaya. Sunana Adama Musa Muhammad, ku ci gaba da kallon Tare da Adama. Sai mun sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu.